Hamisu Breka. Wai ina za ka je na kake ta sauri haka? Gimbiyar Hausa. Wace kuma gimbiyar Hausa? Ayi nisa da makiran da zan amsa. Wai haka ko ita shi ke hararka? Ban ga mai harara ba, dare na waiwaya. Oke, na ma ƙarya kenan. Su ganin mutila su bar. Dama ni ban ce komai, me yasa ka ɗauka da zafi? Jimirin jiran ki dai dan ki. To dan hana ka zuwa fa. Sai na zo na ɗau fansa. To dan ka zo ɗaukar fansa wani abu ya faru fa. Ni ban da damuwa. To amma har yanzu baka faɗa min irin san da kake mata ba. Yadda nake son ki ya fi ƙarfi na. To a sai ka rabu da ita tunda san ta ya ƙaryan ka. To wanda ke cikin anta shine jurau amma fa a guri. Oke, ni ba juro ɗin bane to ya magana zuwa wurin ta. Na jura wahalar zuwa garin nisa. To amma da ka tafi me ya faru da kai a hanya? Gane an ruwa kusa da kai. Amma da ka kira jaruma mi tace ma? Waki ce cikar kona. Tashin hankali. To dan bata zo ba ya za ka yi? Na jin kamar mafarki ne. Kai malam ba barki kake ba. Da alamun yau kada za ta raba ka da jaruma. Mene fatan ka na ƙarshe? Bari taɓan kwana. Menene gurin ka? Samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauta. Kai ina ai kana tafiya ni zan ci gaba da soyayya da jaruma. Da idanuna na gajin hamada.